da za ku kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Barista kai masa bayani ma. Barista Sagir. Na'am barista. Wato business ne za mu yi da kai. Mai kyau. Kuma idan har ka amince to da ni da kai duk za mu ji daɗi. Barista ai kai ma abin da ka sani ne kafin na amince ya kamata a ce na ji kowane irin business ne ko ba haka ba. In ji cewa ma zan iya amincewa ko ba zan amince ba. Ai abin da ya dace ya zama kenan. Haka ne. Tsakaninmu da kai babu wani ɓoye-ɓoye. Abu ne za mu yi da kai a buɗe. Koko Hajja? Wannan gaskiya ne. Barista Sagir, game da shari'a ne da ake na cikin gidan nan. Za mu baka naira miliyan 1. 1 miliyan barista? To ta mece ce? Ina so ka rubuta takarda wanda zai nuna cewa Alhaji kafin ya rasu ya bai wa Haidar wannan gida da ake magana. Abin da kenan za ka yi mana ka ci naira miliyan 1. Haba barista. Wait barista, wait. Ya kamata ka san kai ne hope ɗin kuma da kai kaɗai muka dogara. Dan Allah dan Annabi kar ka watsa mana ƙasa ido. Barista, idan ma kuɗin sun masa kaɗan sai a ƙara mishi ai. Ba wani abu. Barista, za a baka 1.5. Kai mana wannan alfarmar da Allah. Duk wannan rubutun da zan yi akan 1.5 miliyan kacal. To shikenan za mu baka 2 miliyan. Idan ka rubuta sai ka ba mu copy. Case closed. Okay. Yaushe za a tura min kuɗi? Yau za a tura maka half payment kuma bayan shari'a sai a tura maka balance ɗinka. Hannu da bara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ce. Bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Malam Shifu, wace ce wannan? Wannan ka gaya min gaskiya, wace ce wannan, me haɗin ka da ita? zai sunanta. Me haɗin ka da ita? Yar makociyar Amina kishiyar kakar baban mu ce. Kayan shayi take kawo mu da siya. Me kai ta ɗakin ka? Ka gaya min gaskiya, in ka min ƙarya ka san halina. Dama da ta duba nan bata ganni bane, shine sai ta shiga ciki. Shine kuma muka fito tare. Ƙarya kake yi. Wannan ba shine gaskiyar abin da ya kai ta ɗakin ka ba. Duk abin da kake fa ina kallon ka na gane me kake aikatawa. Dan Allah ya labai. Ka taimaka min yarinyar nan ta tashi. Wannan ba za ta tashi ba. Saboda me? Saboda ta mutu. Saboda haka 'yan sanda zan kira su ɗauke ka su tafi da kai, ita ma su tafi da gawarta. Duk abin da hukunci ya kama a aikata a kanka. Dan Allah dan annabi ya labai. Ka taimake ni karfa mun asiri. Saboda rashin mutunci. Gidana kake kawo mata ko? A'a. Wannan yarinyar ba za ta tashi ba, sai ka daga ka gaya musu ta mutu ko kuma na ce ka kashe ta. Saboda haka ka jira ni. Dadi ya ja wuya. Waye kuma wannan yake kira na? Assalamu alaikum. Mintunan da suka rage wa matar ka ta zama gawa ba sa da yawa. Dan Allah kar ku ta. Kar ku ta dan Allah. Miliyan 50 ne kadai za su iya ƙara mata nisan kwana a duniya. Dan Allah ka taimaka ka rage mu mana. Wallahi ban da miliyan 50. Ka taimaka a rage mu. Za mu gaya ma inda za ka je ka ɗauki gawarta. Ah? Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da hujja ake samun dalili na fahimta. Wato yanayin yana min daɗi idan na tuna da irin alkhairin da kika yi min, musamman ma na tabbatar min da mafarkin da na daɗe ina yi. In dai muna tare, duk wata rayuwa da kake mafarkin yinta, insha Allah za ka yi ta da gaske. Amma abu ɗaya ne zai hana faruwar wannan abu. Menene wannan? Ban sani ba, amma idan na sani zan gaya maka. Wato Laila, ko da yaushe kokari nake in tsamo kaina daga cikin kogin tunanin da kika dilme yayi. Amma maimakon in fito sai ƙara dilme ya ni kike. Tunanin me kake a kaina? Laila, kin fi ƙarfin komai. Duk wani abun more rayuwa kin riga kin wuce su. Tunanin da nake kullum shine ta yaya ne zan iya saka miki da abubuwan da kika yi min na alkhairi. Kar ka damu, in dai wannan ne ya daina damunka. To saboda me? Ganin ka kaɗai a cikin irin wannan yanayi kuma a wannan lokacin. Shi kaɗai ma ya mu. Ya kamata ni ma in yi miki wani abu. In saka miki da wani abu. Kwatankwacin takaicin zuciyarki. Sadakin zuciyata ai ka daɗe da biya. Yanzu kan bana buƙatar komai. Lalle kina bi na bashin alkhairi. Kuma insha Allah ba zan nemi ka biya ni ba. Insha Allah, Allah zai nuna min ranar da zan biya ki. Allah ya sa. To amma kamar kina doubting ina. Ki yanzu kina tunanin akwai abin da zaki nema a waje na ki rasa. Tabbas idan har ko kika nemi wani abu a waje na kika rasa, to lalle na cika cikakken butulu. Ka daina faɗin fa haka. Allah, bana fata Allah ya bani abin da ba zan iya mallaka miki shi ba. Dan Allah ki gaya miki so. Zuciyarka nake so. Ta yi zuciyata na riga da na daɗe da mallaka miki ita. Ko me kike so zan baki. Dan Allah ki zo da wata buƙatar ba wannan ba, saboda wannan mun riga mun gama ta. Ta ki ce. Dama ita kaɗai ce buƙatata. Ina shiga uku.
Na shiga uku na lalace. Wayyo Allah. Wayyo Allah. Ka cuce ni. Ka yaudare ni. Ka ci amana ta. Ka zalunce ni malam Shitu. Amma ina so ka san wani abu. Wannan masifar wallahi ba ani kadai za ta fadawa ba. Yalla baka yi hakuri. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba. Babu komai. Babu komai malam Shitu. Zan zama hannu daga kanka. Duk abin da zai faru sai dai faru. Ka je can ka girba abin da ka shuka. Yalla bai tsautsayi ne. Tsautsayi ne yalla bai. Amma ne ma alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Ta farka. Yalla bai ta farka. Bata mutu ba. Bata mutu ba ta farka. Allah ya tsakani na da kashi ki. Allah ya saka ki sai ni ka ci rayuwata. Ba san ta mai da kai maka ba. Kai ne silar sun gana wata da mahaifiyata. Wallahi ka saurare ni sai na mulakanta ka. Ka bude mu kofa. Saka bude mu kofa. Mahaifiyata ta mutu. Bude mu kofa. Ya maka kyau. Ni ma kuma ka jira hukunci na malam Shitu. Na san kana son kamshi. Shi yasa ne wannan turaren wutar. Kalle ni da kyau mijina. Ni ce dai zai da matarka. Kinga. Dan Allah kar ki bata min lokaci. Kuma ke ma ki bata kanki lokaci. Ki ga min wace ce ke? Me yake tafa da ke? Idan wani abu kike bukata, ki ga min ko nawa ne? Ni kuma na miki alƙawari zan baki. Ki tafi ki kyale ni. Ni ce dai matarka kamar yacce na saba gaya maka. Kana tsammanin wata ko wani za mu haɗa kai da su a kanka? Saboda a karɓi wani abu a gurinka? Haka ke tsammani? Na so ka fiye da komai. Na ɗaura ka a saman komai nawa har kana nema ka rinjayi su faɗi. Wata ko wani ba su da abin da za su bani na haɗa baki a kanka. To idan ba haka ba, me yasa kika nace cewa ke matata ce? Bayan kuma kin san cewa ke din ba matata bace. Wallahi ni ce matarka abban jiniyo. Kana da kishi mai zafi musamman a kaina. Shi yasa tun muna makaranta na hana kaina da zuciyata ga wani na mallaka maka kai kai kadai. Zuciya da jini sun gauraye da yaban hujja hujja hujja. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aiki na cikin kuzari. Ni makeri ne, ina aiki na ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aiki na cikin armashi.
Ni bakanike ne, ina aiki na cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aiki na cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori? Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai. Rizoli Creamer ita ce zaɓi na. Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya. Wai waye ne? Kai Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa. Barka dai. Haka za. Kin gana manta aibin kuma. Yawa. Amma fa gidan. Bismillah. Haba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira. Ayya. Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu? Ai ga aibin. Masha Allah. Kai. Habibi. Na'am. Ka ga abin da na gani kuwa? Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa? Yaya. Gida yayi kyau ko? Gaskiya gida yayi kyau. Masha Allah. Wannan shine aikin G-Lux Deco. G-Lux Deco dai? Kwarai da gaske. G-Lux Deco. G-Lux Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini, wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa. Gaskiya ne. G-Lux Decoration Global Service Nigeria Limited. Sun kware wajen iya finishin na gida. Kaman pillars, waterfalls, wall design da kuma POP design kowane iri. Tabbas idan kana so a yi maka finishin na gidanka ya zama na daban da na kowa. Sai kamfaninmu na G-Lux kaga an maka fenti na gidanka kala-kala. Sai yadda kowa ya kalla sai ya yaba. To ka nemi G-Lux Deco domin kecare ni. G-Lux Decoration mu ne lamba ɗaya. Gaskiya ne inda ya magana da finishin na gida hake. G-Lux Decoration Global Service Limited su ne karshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishin na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Ɓore Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. G-Lux Decoration masu ƙure adon gida. Islamic medicine tana ta kira don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin. Jume, hai tashar ta ji labari yanzu Al-Yusra. Ko? Hai tashar za ta tashi yanzu za ta kai ta. Allah. Hai tashar tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamar mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamar mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani
da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation wasa da al'aura domin biyawa kai bukata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani ma'ana low sperm count. Ina muku wannan ingantaccen magani mai suna low sperm booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C. Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi kokari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin Jammaina. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Douala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Trablis da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamarase. Mutanen Togo duk inda kuke a faɗin duniya saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Kori and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja. Wato yanzu da ba dan na kira ka ba za ka gaya min ka zuba ko? Yayi. Saboda kai barista ne, kana da hanyoyin da za ka kare kanka dole. Anyway da yanzu to sai ka zo. Allah ya kawo ka lafiya. Siyama. Ni ko ina so in tambaye ki wani. Allah ya sa na sani. Me yasa ba kya son mahaifiyar mu? Kamanya ban gane ba. Kamar yadda kika ji na faɗa. Wannan wace irin tambaya ce kike min haka? Irin wacce na miki. Amma me yasa kike min irin wannan tambayar? Saboda ina so in ji dalilin kin da kike mata. Amma kin bani mamaki Aunty Laila. Ban taɓa tunanin zaki min irin wannan tambayar ba. Ta yaya ko zan miki wannan tambayar ba? Siyama. Saboda na ga kina kokarin kafircewa. Haba Aunty Laila. Menene abin da zai sa na kafirce? Ko dai kike kokarin kafirta ne? Ba zan kafirta ki ba. Amma ki sani ke kanki kin san kin hau hanyar da zaki tafi ta dodar. Kin sani? Aunty Laila, ni bakin Hajiya nake ba. Abin da kuke ne nake kyamatarsa. Shi ne ba na so, saboda ba abu bane mai kyau. Ƙwarai, sai ya da. Yau idan za ku canza, zan kasance tare da ku. Amma idan ba za ku canza ba, wallahi ba zan taɓa kasancewa a tare da ku ba. Ƙwarai kuwa, babar mu. Sannu.
Amma ki san wani abu? Wannan malintar take ba babu abin da ta ƙara miki. In bai ki bi mahaifiyarki ba, kin san cewa ke da ganin daidai har abada ko? Sha. Ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwarki ba in dai biki bi mahaifiyarki ba. Ni dai gaskiya nake faɗa kuma ba zan fasa faɗa ba. Sala. Na'am, Bilal. Na ga jikin umma, amma a gaskiya akwai matsala babba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Bai tsammanin jikin nata yayi tsani haka ba. Wallahi, haka muke ta fama da ita. Ko bacci ba ma iya yi da dare. Ba jini a jikinta. Gaskiya treatment ɗinta ya fi ƙarfin kemis. Sai dai a kai ta asibiti domin ta samu kyakkyawar kulawa idan har ana so ta samu lafiya. Insha Allah za mu kai ta asibiti. Kina ji na? Ina ji. Ni zan taimaka muku. Na san matsalarka. Na san duk abin da yake damunta. Ina mai tabbata miki in aka yi mata abin da na ce, insha Allah za ta samu lafiya da dawo hayyacinta. Idan kin amince, gobe zan kai ta asibiti a kwantar da ita. Insha Allah ba za ta mutu ba, za ta dawo hayyacinta ta samu lafiya. Na amince mana. Ni ai ko yanzu ka ce a tafi, a shirye nake. Faɗar ki da baki ba ita ce amincewarki ba. Akwai abin da zaki. Menene zan yi? Ban gishiri in baki manda. Ban gane ban gishiri in baki manda ba. Ina nufin ki bani kanki. Ni kuma zan yi wa mahaifiyarki komai domin ta samu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In baka kaina fa kace. Sala, abin da baki sani ba shine na jima da ke ariya, da ke kyakkyawa ce. Ina ta neman hanyar da zan kashe kishi. Bilal, ni ba fasika ba ce, kuma ba zan yi fasikanci da kai don biyan bukata ba. Sala. Yalla bai dan Allah ka yi haƙuri yalla bai. Karfa mun asiri. Idan ka kore ni, ban san inda zan je ba. Na yi maka alƙawarin ba zan sake ba. Yalla bai, dan soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri yalla bai, karfa mun asiri. Na yi maka alƙawari ba zan sake ba yalla bai. Shikenan. Na jije ka. Assalamu alaikum. Duk daren duniya sai ka sha shayi. Sunnar ka ce wannan. Na san soyayya da ke tsakaninka da ti, shi yasa na kawo ma. A jikinta duk abin da maman Junior take min ita ma shi take min. Abin nan yana bani mamaki.
ya aka yi ta san abubuwan da nake bukata, wa ya gaya mata? Bacci kuma. Ka tashi mu je mu kwanta, dare yayi fa. Babu inda zan je. A nan zan kwanta. Kaga please, bai dace ka kwanta anan ba, ka tashi mu je daki. Ke? Ki za ki gaya min inda dace na kwanta? Ke ce za ki bani umarni kuma a cikin gidana? Ki saurara min, kin ji ko? Abban Junior. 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 Abban Junior.
junior. Lafiya kuwa? Ba komai fa kace. Ihu na ji kayi mai karfi ba. Shi ya tashe ni daga bacci. Ihu kuma? Ko baka san kayi ba? Haba malam Shitu. A wannan tsohon daren yaushe zan yi ihu. Sai dai idan wasu ne suke yin ihu a wani waje kaji. To, ni ma dai abin da na gani ke. Wai wani abu ne a cikin motar ne? Eh, kamar dai wani motsin wani abu nake ji a ciki. Motsi kuma? Eh. Babu komai ba. Ban ga komai ba. Ba komai? Ba komai a cikin mota. In ma akwai wani abu, to ina tsammanin ya gudu. Ba mamaki. Amma ka tabbata ba komai a ciki? Babu komai a ciki. To ko dai aljani ka gani ne? Malam Shitu. Koma ɗakin ka ba komai, koma ka kwanta. To. Ba dai komai ko? Ba komai. Ka san tsohon ɗan tauri. Idan ya ji wani abu, sai tsumin sai motsa. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Baba Dan Audu, ba goshi bane kake ɗaukar yaro tsokar nama? Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo Dan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gida. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki dan san uwar gida. Al-Amin Islamic Center kuje tabbas kuke gaba. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ummi Muhammad Sani. Wacce aka fi sani da Ummi Karma. Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara wato masturbation flush out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi ba su samu biyan bukata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan bukata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikla, ku garzayo wannan cibiya ta Al-Amin. Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection. Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala, irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa. Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al-Amin. Insha Allah za ku samu biyan bukata.
Ina mata masu fama da jinnu wato shafar aljanu, wata zaka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan bukata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV. Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala. Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza, opposite Touch Bank. A birnin Gefe kuma muna nan a Rafin Atiku, a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Silaja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden. Ina mutanen Nijar za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Akara. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Gaundare da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah. Ya haka wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi. Kai bari kina rawo da ba. Jofo, kai da ba da kuma ton buri kambo. Ito irunia. My body dey pain me. Ebi ń pààyàn fa. Ẹjọ ẹ má bínú rẹ̀ mí. Ẹ má dara yín láàmú. Mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀. Da rizoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da zani. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ka rizoli kafe manya ku sha, ga rizoli kafe yara kuma ku. Rizoli kafe o maka. Rizoli kafe inwo ya na enwukwu mgbu. Ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta inwere onwe gị. Inwe chim. Èmi ò lè fi rizoli ṣeré o. Ó dáa, ó mara ya gágá. Rizoli Cafe. Ibe da shambe bandu. Rizoli Cafe. Da gaske yana ƙara kuzari. Sannan kuma ga daɗi a baki. Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Rizoli Cafe. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne kina sha zaki jikin sa musu. Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji abin da cibiyar ta kunsa. Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyar mu ta Inganci ta kware ta goge wajen bada maganin istimina'i wato wasa da al'aura. Lokacin auren ya mazo kusa. Malam ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala. Kuma an ce na hana haihuwa. Saurin inzali da kuma low sperm hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Amma dai kun yi farar dabara. Domin daga kallon na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna dauke da ciwo na istimina'i. Wannan ciwo na istimina'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya. Yanzu malam menene mafitar mu? Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine. Ina masu fama da sanyi kamar bangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hunter type A ko B ko C ko LCC ma'ana liver cancer chronic. Kamar cutar HIV. Wane irin tanadi al'umma kuka yi musu? Allakanu malikan lakanu, allakanu faukan lakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV da ya rarrafa da izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da illa ma anzalalahu shi. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganin ta. Maganin mu ba muke ba Allah ke yi amma muna da sanadi mai karfi. Wannan cibiya ta kware wajen bada magungunan haihuwa. Wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai inganci ce. Kar ku saki
a baku labari. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano. Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maradi, Kwadebar, Ghana. A Libya za ku same mu a Tripoli, Cameroon. Ku nemi inganci Islamic Herbal Center. Muna gabatar muku da ingantaccen magungunan gargajiya da inganci Herbal Medicine. Inganci Herbal Medicine da kwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban manza don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja. Wato na lura fa da yallaɓai ba lafiyarsa galau ba. Sai wasu abubuwa yake kamar wanda ya zautu. Kai, to dai ko bai zautu ba akwai abubuwan da yake damunsa. Tun safe sai wasu abubuwa yake kamar wanda aljanu suka shafa. Gabaki ɗaya hankalinsa ya gushe. To koma dai me dai Allah dai ya bashi lafiya. Bara in kira wannan barbaɗaɗɗiyar ita kuma in ji ya zami da ita. Salamu alaikum. Ina, na rantse da Allah wannan ba matata bace, ba mun jiniyo bace. Haba Umar, tun da sai kiranka nake yi, sai ka ce wani mai baccin mutuwa? Lafiya kuwa kake kira na a wannan daren? Hello? Hello Umar? Zo gidana don Allah yanzu. Mu zo gidanka fa yanzu kace. Ta yaya zan zo gidanka a wannan lokacin? Menene ya faru? Kai dai kawai ka zo gidana yanzu. Ka san karfe nawa ko yanzu? Na sani Umar. Uku saura. Ta yaya zan fito a wannan lokacin? Wanda kai kanka ka san garin nan babu tsaro. Akwai matsala ne.
wace irin matsala ce? Ka gaya min mana. Idan zai yiwu sai mu warware ta a waya ba tare da sai na zo ba. Umar, na gaya maka akwai matsala. Kuma wannan matsalar ba za ta warwaru a waya ba. Ka yi haƙuri, ko ma menene ba zan iya zuwa gidanka a wannan lokacin ba. Ko da ma zan zo ɗin, ka san ba ni da abin hawa. Dole ka yi haƙuri sai gobe na zo. Ka yi haƙuri, ko ma menene da safe zan zo. Ka je ka yi alwala, ka yi sallah raka'a 2, ko ma me Allah zai yayi ma. Oh my God, haba Umar. Kaga Umar, ka fito kan titi ba za ka rasa keke napep ba insha Allah, ko nawa ne za a biya su. Hello? Hello? Hello Umar? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Ina ka kwana? Kamar ya ina na kwana? Wannan wace irin tambaya ce? Babu komai, amma dai ba gidan ka kwana ba ko? To ina nake da shi da yafi gidan da zan je na kwana? A nan gidan na kwana. Wani abu ne? Na tashi ban ganka bane. To dama ya za a yi ki ganni tunda ba a guri ɗaya maka kwana da ke ba. Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni. Wallahi ban ji daɗi ba. Na yi takaicin wannan ranar. Dakata da Allah. An kira as-salatu. Kar ki sa ni makara sallah. Ina ma wannan abin da yake faruwa duk a mafarki ne ba da gaske ba. Sala, haka jikin ummin take kuma tsananta? Eh wallahi, tun safe haka muke ta fama da ita. Don Allah Bilal ka taimaka mana. Insha Allah za mu biya ka daga baya. Ni da kaina zan kawo maka kuɗin da kaina. Gaskiya Sala ba zan iya miki komai ba shi ba. Hanyar da kike gudu daban gishirin baki manda. Ita ce hanyar mafi sauƙi da zan iya taimakawa mahaifiyarki ta samu lafiya.
Sala, mahaifiyarki za ta ci kuɗi da yawa, domin aƙalla za ta ci kuɗi sama da naira 100,000. Don Allah, ka taimaka mana. Gaskiya ba zan iya miki komai bashi ba. Hanyar dai da kike gudu ta bangi shirin baki manda, ita ce hanya mafi sauƙi da zan taimaki mahaifiyarki ta samu lafiya. Yanzu kana nufin cewa ba za ka iya taimako na ba? Dole sai ka yi fasikanci da ni? Gaskiya ba zan iya ba. Shi ne kawai. Ba fa kyauta za ka duba ta ba. Bashi ne fa, kuma za a biya ka. Haba Bilal, ya kake abu kamar baka san muhimmancin mahaifiya ba. Ban san muhimmancin mahaifiyarki ba. Ki kika sani, so da ki rike jikinki, ki bar mahaifiyarki ta mutu. Ni ba fasika ba ce, kuma insha Allah ba zan taɓa zama fasika ba. Ka je, insha Allah mu Allah zai taimake mu. Allah ya kawo miki mafita, sai dai kin kike yi amfani da ita. Ki sama wa mahaifiyarki lafiya. Salah. Abin jiniyo. Abin jiniyo. Da alama baka yi bacci ba daren jiya. Dan ga idonka nan ya nuna. Zato kike ko kuma tabbaci ne da ke? Tabbaci ne da ni. Tabbaci wani iri? Gashi nan karara idonka? Kuma yanzu haka ma bacci kake ji. Kin saba nan ba. Dan Allah kar ka boye min. Me yana ka bacci daren jiya? Kadara ma ban yi bacci ba. Me ya shafe ki? Kuma koma menene yana ni bacci ba damuwar ki bace. Please. Dan Allah ki kyale ni. Abban jiniyo. Tun kafin mu yi aure, muka yi wa junan mu alƙawarin ba za mu ɓoye juna sirrin mu ba. Kuma idan ɗaya daga cikin mu ya samu matsala tamkar ga baki ɗaya mu ne muka samu. Haka zalika bayan mun yi aure. Ba mu taɓa ɓoye juna sirrinmu ba. Idan mun samu matsala, tare muke zama mu tattauna mu warware ta. Abin da kai ce shine yau ni zan ganka cikin damuwa da tambaye ka me ya faru, ka ce wai bai shafe ni ba. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. A ina muka taɓa yi wa juna alƙawarin ba za mu ɓoye wa junanmu sirrinmu ba. Yaushe muka taɓa zama muka tattauna akan wata matsala har muka shawo kanta. A ina aka yi haka? A nan muna zaune kamar haka ni da kai. Kai, ni ba mu haka da ke ba. A nan gurin zan tuna maka kiss ɗinka kai da Kamalu. Da muka zauna muka tattauna kuma muka warware shi a nan gurin kana shan shayi. Idan kai ka manta ni ban manta ba, zan iya tuna maka. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.